a musulunci kin tabbatar da cewa bai cancanta a ce a yanzu wannan yaron yana shiga ɗakin haifa ba. Yanzu ya kake so ai? Kawai yanzu ba na son yaron nan ya dinga shigowa gidan nan. In fact ma ba na ma son kwata-kwata in ƙara ganin kafan shi a nan gidan. Ki san yadda za ki kira ba su. Su ake yi wallahi zuwa an jima ki iya dawa mata. To gaskiya ni dai sai dai ka aika min da shi gaskiya ba zan sake dawowa ba ba dan Allah. Wai ta biya ka kudin ka kuwa? Ya kin ba shi kudin? Ban sani ba dan sani. Aminiya. Sirayya. Allah ne. Yaushe a gari? Ai ko jiya na shigo. Allah. Allah yanzu ma na kai dinki na ce shagon. Kwana biyu ya kin girma. Ya aka kika bari Sirayya da kake zuwa? To ai su suka so mai yin hutu shine yayyo gaba ya bari. Ki da ya jira ki ba. Wallahi ko ai ka san. A ba rashin mutunci ba. Ha ba wa yana sai an tafi. Bari in je wurin wannan ne. Okay to shikenan sai an jima. Ne, dan bala. Ya ake ciki. Ya gari ne. Ya aikin kwa. Aiki ba daɗi. To ya me labari? Labari akwai shi wallahi. Da mun tuntun ma neman ka nake wallahi. Kai kullun a cikin nema na kake. Kuma ba abin da zaka dan bani irin ka ce gashi yana neman da kake min ba ka dan yaga mun wani abu. Zuwa na jira. Kullun kana aiki amma ba ka yaga mun wani abu. Kai ka je gareji ka gyara motar mutane ne kake ba. Ni ai ba mai gida bane ba a gare. Lalle man nan ba siya muka ke. To, da ni da kai za a ga wanda zai siya. Ba gani mun fita muna da ina da. Da ni da kai za mu ga wanda zai siya wani lemu. Kana fama da irin wannan dake kalli ba. Kaga wani dinki ba wannan na san akalla jinnan ya dai. To, dinkin mata ne. Gaskiya ne ala kana shakatawa ka. Wallahi tallahi. Yawwa. Ka san kan me nake so yi magana. A ban sani ba wallahi. Ka san tasu ne ya giza ba ta wuce ta koki. Kashi na gane. Kan mutum ne. Na san dama ana zaka jira ai. Tun da ya tashi ya yi haka ba inda yake jira sai kan nan. To in bai dara a kanka ba, kai fa ba wai aboki ba ne, dan uwa ne. Gaskiya ne. An tashi tun yarinta. Na haka dai abin da naga zai sa ka a matsala dole ne kokarin duk yanda zan ga na kaula ita. Haka ne. To gaskiya kamar yadda na sha faɗa maka tarayyan ka ita ba abun yawa yake. Magana dai ba ya ce zan dama da ita. Saboda ana girma ya kamata a ce kuma abubuwa suna jan baya kai kanka abubuwa har su maka ya to amma wani lokacin abin da yake da muhimmanci sai ka bar shi ma ka zo ka ba da lokacin ka akan ta shine kai ni ban ma taba ganin kawance irin naku ba a ce kuna girma amma gaba ɗaya kullun daɗa jonewa ma kamar tib da ta cingan kawai ya kamata ka rage wannan abun wallahi Ni kai ba gane ba wai to me illa haka ni illa ce ban gani ni ban gane ba kai ba gane ba ni ban ga illa hakan ba dan an yi wannan abun ba wani abu bane ba za ka gani yanzu ba amma na san nan gaba wallahi sai ka gani wallahi amma kuma za ka mun fatan alkhairi kai fa ma ai wannan dai shine fatan alkhairi wannan maganar da nake ga ma in ka tsallake ta ka wallahi tallahi na san za ka shiga tuwo billahi las
Ni dai zuwa nan gurin ka mai hira. In ba ka jin hira ne ba zan ci. To ai fira kenan tunda yana aiki ka zo kaga dole dan baka shawara. Ni ba zan koma dama. Kenan to na gode. Aminiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ami. Wa nake gani kamar Aliyu. Yau a gidan namu? Ami. Sannu da zuwa. Bismillah ka ga bara a kuma a wani zama. Yawwa. Wai ina yaron nan yake? Kowane lokaci za ka iya ganin shi ya shigo. Allah sarki. Ni fa kaga alakan shi da wannan yarinyar fa wallahi ya fara damuna. Kai Ami. Sau nawa nake gaya miki wannan magana? Zai iya daina, yaro ne kankani. Haba Ami, kin tuna lokacin da nake irin wannan abu? Ni ma fa to yanzu ba gashi girma ya zo mun ba Ami. To ai naga hankalin ba daya ba. Ami zai daina. Shi fa yanzu kwata-kwata shekarar shi 19. Karki damu. In bai daina ba yaushe zai daina. Ami ki daina daga hankalinki. Ki daina daga hankalinki. Kin ji? Shi kenan. Yawwa Ami. To zaraban me aka kawo mana ne? Karki damu, na bari a gida amma a fara kama ruwan sanyi ya shago. Ba damu. Harabada da ni da ke babu wanda zai iya raba mu gaskiya. Aminiyata. Al'amin dama neman kama nake yi zan zo ma gidanku ne sai kuma ga ka zo. Okay. Ka san birthday na ya taho fa. To. Ina ta so dama in gaya maka. Birthday. To. Gashi kuma yau za mu tashi. Yau? Yau din nan za mu tashi. Haba dai. Wallahi kuwa. Ya za ku koma? Wallahi za mu koma can gaba dai wajejen unguwa ukun nan. Okay. Ku gina wannan kulin naku na Dubai. Nan za mu koma. Can za ku koma? Za a baya fi wannan gidan naku. Wallahi su dadi ne su waye can ya fi kyau a can ma za a yi komai da komai dai. Normal ne ai. Daman gidan mu za ki je yanzu. A haba. To shikenan dai. Bari in koma. Sai dai mun haɗa an jima din. To shikenan. Kawu. Yanyin lafiya. Kawu yaushe a gari? Wallahi jiya, ina wannan yarinyar take? Ta yanzu muka rabu da ita a nan ai. Aminiya ta. To, Amini wallahi kuɗi nake so. Kuɗi za ka ranta mu. Kuɗi dai. Idan na baka kuɗin nawa kenan nake bin ka. Ni na manta nawa kenan amma To bari in faɗa maka sai ka tuna wancan wanda na baka sannan ka haɗa da wanda zan baka ka lissafa nawa kenan sannan zan baka. ni ammi dan Allah annabi ki taimaka ni yanzu kuɗi nake so ni yanzu zan je abu zan yi da su. Ni zan baki kawai zan baki wallahi. To bari ka ji. Ni ban bata lissafi ba da wancan da wannan duka zan haɗa zan dora cikin lissafi sai ba ka biya na alƙali. Duka. Ni lissafi bai bata kai ba. Duka zan haɗa zan bayar. Yawwa a bani. A bani. Yawwa ammi. To. Ka ni bari mu ce gareji. to shi kenan Allah ya kiyaye. Amin. Ka tsaya dai ka lura da kyau. Ta. A dawo lafiya. Allah ya sa. Sora ka je ka ci gaba da shiriri sanka da ka saba. Yanzu kawo kuɗin nan da ya karba ƙarshen ta zuwa zai sai mata gift wannan yarinyar da duk shekara sai an mata gift sai ka ce wata ɗiyar tsana. Ami. Ki daina daga makanki hankali. Kin ji? Ki haƙuri duk zai yi daina. Wannan lokacin na yaran zamani sai an masa haƙuri. Idan ba a masa haƙuri wallahi ki ga ki buka za ki dinga yi. Kin ji? To Allah ya sa wa. Amin. Zamani Ki ta masa sai a addu'a. hankali. Ki ta mashi addu'a kawai. Kin ji? To Yawwa Ami. gashi Aminiya. Yani ya. Wallahi ina cikin sa'an nan kawai ne wani tunani. So ya tana can tana jira na.
Na nawai? Dan na can. Kai ko kunya baka ji ka kira annabi masoyiyarka? Ko kunya baka ji? A gaba na ba aka nema wulakanta ka. Ba ruwanka. Kome akan ba ruwanka. To, naji. Yanzu ya za a yi ci. Yanzu ya za a yi. Ni na kai yanzu. Yanzu zan je dan majalisar nan ta American nan. Zan je dan zauna Isha tana yi. Gare na dan yin lip zan yi can. Ka gani nan daga nan? Sai kasuwa. Zan je in siya mu yi ba gogo na birthday. Za ka shigo ai. A hawa da Wallahi Allah birthday ta za a yi. kuma sai da magana ta zo ma birthday na ta kuɗa ma za a ga. To mene ni ma kadal kai banza ne kai birthday ai haka yake ba a tama shi da Allah. Shi zuwa yake da Allah. Dai za a ci abinci. Za a yi caca su. Za a yi caca su nake gaya ma. Mun baka san me? Ina yi kwaɗi na keta na riƙi. Allah. Lalle zai an yi rahim mutum. Allah. Ai ka ce ba ni bane. Allah. A ofe za ka yi za ka ce. Kai da ka sani kenan. To in ba wanda ya sani ba zai ce ofe a kai. Allah. Ofe ne. Unique picking on the mix. Ofe ne. Kowane bes ofe ne. Kowane keke na pep ofe ne. Kowane phone ofe ne. Kowane iPhone 8 ofe ne. Kowane bes ofe ne. Kowane keke na pep ofe ne. Kowane phone ofe ne. Kowane iPhone 8 ofe ne. Benz batin check ofe ne. Jirgi ba birki ofe ne. Show wanda ba get pay ofe ne. Telan da ba shago ofe ne. Na mata babu aji ofe ne. Titi ba kwalta ofe ne. Mashin ba lamba ofe ne. Wayan da ba sim card ofe ne. Shadda ba guga ofe ne. Agogo ba saiti ofe ne. Wakan da ba sauti ofe ne. Kular da babu kari ofe ne. Bani da iPhone sai dai a taimaki gayu. A taimaki gayu. Talent from God malam ba wani layu. Ba wani layu. Harkar waka sai da shi. Na rikide bana bana ji. Kai wani taron sai da bashi. Omori shag like that, shag like that, shag like that, yo. Maji dance like that, dance like that, dance like that, yo. Up your hand like that, hand like that,